Sakamakon zaɓe a garin Kano ya fara fitowa, a inda a wani ɓangaren Abba Gida Gida yake rinjaya, sannan a wani ɓangaren kuma Nasiru Yusuf Gawuna ke rinjaya. Kafin na fara nuna muku sakamakon, jam'iyyar APC na zargin jam'iyyar NNPP da sakar sakamakon ƙarya a social media, da haka suna kira ga mabiya bayansu da kada su kuskure su yarda da wani sakamako in je ba daga ayyana keke ba. A Gadin Jawad, Madobi Local Government, jam'iyyar NNPP na jagorantar APC da ƙuri'a 1,191, sannan APC da 627. A sararin Gezawa kuwa kamar Hunkwasiya Reporters suka saka, NNPP ta wuce APC da ƙuri'a 456. Haka zalika a Hunguwar Albasuwad, NNP ta wuce APC da ƙuri'a 2,171. A Ward ɗin Gaya Gudu kuwa, APC ta jagoranci NNPP da ƙuri'a 245. Still dai a wani ward a Gaya, APC ta jagoranci NNP da ƙuri'a 187. A Kaba Local Government, APC ta jagoranci NNP da ƙuri'a 256. A Mahaukaci Ward, APC ta jagoranci NNP da ƙuri'a 55, sannan NNP tana da 47. Su da ƴan kwasiya sun ce ba wai shaci faɗi suka faɗi nambobi ba, bi suka yi ward ga ma da takardun nan kuna gani da stamp ɗin ana kai suka faɗo nambobin su. Amma fa kada ku manta da cewa wannan fa ward ne ba wai local government ɗin bane baki ɗaya. Kuma sannan ba ainihin ta fito ta faɗi wannan sakamakon da bakinta ba. Amma dai abinda na sani shine a duka sakamakon da nake gani Abba Gida Gida ne da kuma Gawuna suke jagoranta. Allah ya bamu nagari, Allah samu dace.